Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel ta Arewayin PTC. Channel da zamu riƙa kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology tare da online businesses. A yau dai na zo mana da yanda za ka yi withdraw ɗin coin ɗinka zuwa wallet ka ajiye shi kamin a fara siyarwa. Amma kamin mu je ga nuna mana, ina mai baka shawara ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, sannan kuma muna mai roƙonka ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓi all saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai da ka zo ka shiga cikin Dincoin ɗinka, za ka jira ya buɗe, da ya buɗe za ka zo daga nan sama wajen da ka ga layin nan guda uku, wajen da ka sa home, za ka yi clicking kan shi, za ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka ga free DKYC abin ga apps, sai ka yi clicking kan shi. Kana clicking kan shi za ka ga ya kai ka Play Store. Idan kai ka Play Store za ka ga ya kawo maka wannan application, amma ni ba da shi na amfani ba, da wani application na amfani. Linkin shi yana a description, ka je ka ɗauka ka yi installing in shi. Akwai wani abun da yake da cikin feature in shi da wanga bai da. Idan ka downloading in shi, ka yi click kan link ɗin, za ka ga ya kawo ka wuri kamar haka, sai ka danna enter. Kana danna enter, idan ka yi downloading shi sai ka yi open. Kana open za ka zo daga nan wajen nan sai ka kunna abun ga na farko, kana kunna sai ka zo daga nan ka yi sign up. Kana sign up sai ka zaɓi email da za ka yi amfani da, zai kawo ka nan wuri. Za ka ga nan abun ga email ɗinka ne, nan kuma sunan da ke kan email ɗinka farko, nan kuma za ka sa ID card number, nan kuma email ɗinka ne. Sannan nan za ka sa password wanda ba za ka mance ba, ka sa strong password, sai ka yi login. Kana login sai ka zo kuma daga nan sai ka yi sign in, sai ka yi login, sai ka sa email ɗinka da password. Kana dannawa ga abin da nake so in nuna mana cikin wanga wallet da wancan beda. Za ka ga daga nan ana sell to, za ka ga P2P abin ga trading da kuma wannan wanga future in wancan beda. Sai yasa na ce ku yi amfani da wannan. Yana da ka zo ka shiga wajen wallet ɗin nan, kana shiga wajen wallet za ka ga abun ga e-coin ɗin nan, e-wallet ɗin nan, za ka ga e-coin ɗin shi ma yana da coin. E-wallet ɗin za ka ga gashi nan ga farashin coin ɗin shi nan, nan kuma Dincoin ɗin nan za ka ga farashi ɗin shi nan, kowane guda ɗaya ga price ɗin shi nan. Da zaran idan kana son ka yi withdraw, idan ka zo za ka yi clicking kan Dincoin ɗin nan, sai ka zo wajen receive, ka yi clicking kan receive. Kana clicking kan receive zai maka copy ɗin abun ga, za ka koma cikin abun ga ɗinka na Dincoin ɗin, sai ka dawo nan sama ɗin nan, sai ka yi clicking kai. Kana clicking kai za ka zo daga ƙasa, sai ka ga za ka ga wajen da aka sa sendi. Idan ka yi clicking kan sendi ɗin nan, za ka yi sendi cikin wancan wallet na farko ne, amma ba shi ba. Za ka zo ƙasa gare shi, za ka ga send to e-wallet. Kana danna kan send to e-wallet ɗin nan, zai kai ka ciki abin ga wajen da za ka yi withdraw ba ɗaya. Za ka gan daga nan sama farko za ka yi paste ɗin wancan abun da ka kwafin nan, wanda muka kwafo can ciki e-wallet ɗin na Dincoin, za ka yi paste ɗin shi. Sai nan kuma sai ka shiga enter amount. Kana danna amount ɗin da za ka yi withdraw kamar haka, sai ka danna. Za ka ga an kawo mun your account abun ga has not been verified. Account ina ba yi verify ɗin shi ba. Za ka dawo daga nan ka shiga account abun ga ɗin nan, account level ɗin nan. Kana shiga kan account level za ka ga sai ka maka allow, sai ka abun ga ɗin shi. Za ka zo ka danna daga nan wajen abun ga da ka gani mai kamar tambarin uploading ɗin nan, za ka gan shi kamar haka. Daidan nan za ka yi clicking. Kana clicking sai ka je ka ɗauko hotonka na ID card na gaba, hoton gaba za ka zo ka ɗauko, sai ka yi paste in shi wajen, sai ka danna submit. Kana danna submit, bayan kwana idan washe gari yayi za ka ga daga nan an sa maka verified, amma farko za ka ga unverified. Za a sa maka shi, za ka gan shi ja ne wajen ga, za ka gan shi ja ne. To da zarar an sa maka, za ka dawo cikin wajen nan, ka je ka kwafo address ɗin nan na cikin abun ga ɗin nan na wallet ɗin. Idan ka kwafo sai ka dawo wajen nan da muka shiga send to din wallet, sai ka yi paste in shi. Kana paste in shi sai ka rubuta amount ɗin da za ka yi withdraw. Kana rubuta amount da za ka yi withdraw, ka danna submit. Insha Allah za ka ga ya yi submit, ya yi successful. Idan ka danna submit za ka ga ya shiga zuwa cikin abun ga ɗin,
sai ka dawo cikin wallet ɗinka za ka gan shi. Ka gani na yi wanda na yi withdraw, ka gan shi wa'anda na yi withdraw ga shi nan. Kai ma idan ka tashi za ka ga yayi. Duka na muku kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan kun ga mai kuskure dan Allah a gaya mana, ya so sai mu gyara. Sannan kuma ku mana share da like. Assalam.